wallahi Suleiman sai dai kowa ya rasa. Kona maka fuska zan ita ta rasa, kai ma ni ma in rasa, kowa ya rasa. Suleiman, lafiya kake farka babu ko addu'a a bakinka? Ke san tambaya lafiya kika zo kika tsaya min da ruwan zafi? Me zan yi da ruwan zafi? Hita ce ta samu matsala, da majira nake ka tashin ga maka zan yi wanka ne. Zan yi wanka. Sai mafarki na ya nuna kin watsa ruwan zafi. Ashe kina nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Suleiman. Ai ka dade kana bacci, in ni mun gwace farka zaka ka ji kasa a cikin tsakiyar kanka tana sauka saboda ka dauko aure. Saboda ka dauko magana aure. Ba muguwa bace ni, in muguwa ce ni ka dade kana wannan baccin, da sai dai ka farka a wani gurin. Amarya, amaryar cikita.